Yar baba, yau baki je makaranta ba? Yau ban je ba, yau alhamis. Abba ba malamin mu ya mana wannan. Ya ce duk wanda yake wannan abu shi ɗan wutan. Shi malamin naku ya gaya miki haka? To wannan ƙasa da kika gani ba kakakki sare tana soya gyaɗa ba? To wannan ƙasa ina ware mai tsakuwa ne. Ina ware mai nauyi saboda za a soya gyaɗa da ita ba ƙasa nake ba. Abba jiya na ga wasu mata sun zo za ka nema musu mutum abu. To su ma matan da kika gani sun zo. Ba komai bane ya kawo sun zo ne su karɓi ƙasa saboda su ma su fara soya gyaɗa. Ƙasa nake bugawa ba. Shora kuma an jikin je kin yi wannan magana a waje. Yana cire ki daga makarantar ma gaba ɗaya.